Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Bari kai na kasawa Allah mamallakin mulki, masanin sirrin na sarari da na cikin daki. Kama kaskancin bawa na zo gaban kasar mulki, ka ana harshen kudura da yau yabo ga sai da Zahra uwar gida. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Da basiranka ka yo da gurin habibinka, ta Amina da Abdullahi da mai garin Makka, wanda shi ɗaya ne ya zo ya kaddamar da sakonka. Alihi ka saka talar konar su ce na ɗauka zanyi gida-gida. Assalamu alaikum mujittaba ina ta gaishe ka, gani na zo gunka da baitika da zanyi wa yarka, dan isar ta gare ka mu wadda duka sanya hannunka, ka yi min izini da Allah mai gida na rero babu gargada. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Sallama na kai a gare ka mai gida Imam Haidar, gani bakin kofar gidanka zuciya tana dardar, dan kuna san yanda ka yi wa kaburai a ran Haibar. In ka mai izini to zan shigo cikin salama in ga uwar gida. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Assalamu alaiki da sallama na zo ta kyauranki, na sani halinki kina kyautata wa bakonki, gani na zo gunki don Allah ki yi mini kyautarki, ni bukata ta gidanki ki yi min rijista in zama dan gida. Ni ina so in yi yabon ki Fatima uwar kirki, kuma ko da zan fara can sai na jini na burki, wanda ma zani ya ba kyawunki ko halinki, ko yanda kuke ta sarrufi cikin ta'ala ke da Muhammada. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Kin fasa min kai na kasa yanda zan yi begenki, to idan ma na sai in ga na rage a girmanki, tunda Allah ya yi miki to ni mine ne zan yi miki, sai dai shauki na soki bai bari na zauna babu abun fada. Salsabila qurratu ainin nabi umul kairi, na nabintul isa aziza munazzafa kari, saukar ki cikin duniya ce ta tunkuda sharri, yazo da alkhairi na ji murmushin shugaba da zuwanki abida. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. In ana maganar isa daga kanki an kare, na taho a gidanki don Allah jani ko zaure, in ta yi miki aiki dattin gida na shashare, in ko na share na san da ja a share mini hasada. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Wata ke da mahaifi wanda ta kai mahaifinta, wata ke da mijin da ya yi yana ta jarumta, wa yake da ɗiya da ya kai ɗiya na Fatima binta, haske ɗaya ne Allah ya dunkule a tsatson Muhammada. Ko a nan mahasharri kuke hawa kan doki, ga shikin ci a dokin yi shigar mulki, ga mala'iku suna biya gaba da bayanki, ka ina ma dai kice na jara kamar dokin ki sayyada. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Na ƙure a daga ta ni a kan kizan ta yin baiti, ban gudun zagi ko a shafan baƙin fenti, mai kira ya kira ni da komai ya ma ɗago sauti, wallahi zan amsa akan kina tsaya kyan babu gargada. Dan nake da sa'aya zan dakata na ja burki, tunda na yabi mai kyautar da ke burewa mamaki, na sani ba kya gajiya umma duba bawanki, na sani ku ba ku da babu umma to cikan buri ya sajida. Fatima Zahra matar Imam Ali Haidar uwar gida. Umma dan Allah Madina, umma dan Allah, umma dan Allah Madina, umma dan Allah, umma dan Allah Madina, umma dan Allah, umma dan Allah Iraki, umma dan Allah, umma dan Allah Iraki, umma dan Allah, umma dan Allah ki taimaka na zo ziyara har a cikin gida. Fatima